Musa Kamara ba yayi bidiyo ba yace zai je kotu ya bada shaida akan Malam Murtala Asada to abin mamaki wallahi yau sai dan ministan tsaro ya sa abi dan mai Musa Kamarawa yanzu kai da kai hito kai hira da DCL Hausa kace duk wanda ka challenge ɗinka ya kai ka kotu to in kana da gaskiya ni haka bi dan Musa Kamarawa ko san wanda ya sa Dr. Suleiman Shinkahi ɗaya daga cikin masu magana da yawu ne in ba ku mance ba waɗannan mutane guda biyu da yake turawa suna wa Malam Murtala Asada martani to shi ya tura ya kira Musa Kamarawa yayi magana da shi mi haka so a yi ma an ce a yi ma duk abin da haka so ya kamata ku lura Musa Kamarawa sadda an kama shi da kaya da motoci da kuɗi kusa abin mamaki su waɗannan jami'an tsaron yaren ƙaramin ministan tsaro don yanzu babu lokaci duk zan ambaci sunayensu wallahi duk su sun ka kwashe duk abin da an ka kama Musa Kamarawa da shi. Hello Musa. Baba ina ne? Hello ya gida. Alhamdulillah baba ya gida hakuri. Hello ya yara. Baba mun gode Allah. Abin da ya sani kira ka. To baba. Mu yi magana mun kai ƙarshe. To. An ba ni dama da ni da Yazid. To. Mu tabbatar da mun ciro ma kayanka. To. Shi sannan duk wanda za mu yi mu ciro kayan nan dole sai ka kira barista ni na kira shi na ce za ka kira shi in ka kira shi ya ɗauka. To. Dole mu sa da shi. To. Amma dai an ba mu dama kuma an yi magana. Kuma za mu je mu ɗauko maka kayanka. To. An san maka kayanka shi barista shi ne zai yi maka komi. Yanzu na kira shi na gaya mishi. Abin da an ka yi sannan kwamiti ne an ka sani mutum uku ni da Yazid da shi. Ni da Yazid kawai sai ni ce to sai an jawo da shi. Don ko ni da Yazid muna ansa su amma shi da shi a lawyer ka to dole sai an jawo da shi. Ka gane ko? Na fahimta. Gimba ɗazu muka yi magana da shi ya zo gida na jiya bai same ni ba. Na neme shi. Zai zo yau bayan la'asar. So za mu yi magana da shi ma amma ba magana ta bace amfani magana oga ce shi zai yi da shi ita ce babba amfani. Saboda kes din nan ba a kai kes din nan ba wani kes da an ka kai. Wallahi sun matallahi akwai kes kotu. Wallahi akwai kes kotu. Shi ajiya ya sani. Hello? Kira na ne an kai na yi rejecting. Wallahi tallahi akwai kes kotu. 21 ka charges ne an ka kai ko? An kai caji. To ai kuma an zauna kotu. To ai a jaye cajin. Hello? Hello? Nace baba a jaye cajin. Za a jaye cajin. To ni kuma na kama kaina. Su waɗanda sun ka kai shi su za su jaye shi. To su jaye. IFR din za a yi withdrawing. To a yi. Zan yi magana da rijistara in an jaye mai rijistara na san ta jaye. Ni kuma na maka alƙawari ba za ka ji kunya ba. Assalamu alaikum baba. Musa. Na'am. Musa. Na'am baba. Hello? Hello baba ina ji. Kana ji na? Ina ji baba. Wallahi yanzu nan da minista muke chatting yanzu again. To baba. Ka gane ko? Duk charges ɗinka. Ya ce ya rantse da Allah da Annabi to za a cire su. To a cire baba. Sannan duk wani abu naka wanda a haƙƙinka. Haka ne. Wallahi tallahi billahi za a baka. To. Kuma ya ce ya bani umarni in taho tare da kai. A'a baba wallahi ba sai na zo ka isa wallahi ni. Bari ka ji in har kana ganin wani abu. Ka gane ko? Wallahi baba ka isa ba sai na gano ba sai na gan shi ba. Amma shi abun da ya ce ka je ka yi debunking wannan abu. Wallahi baba sai an ban kayana. Da kai. Wallahi baba sai an ban kayana. Wallahi zan yi sai an ban kayana. A'a. Wallahi baba sai an ban. Na yadda. Ai wallahi baba in ba kai bane duk duniya babu wanda naka iya saurare ga maganar Matawalle. Wallahi in ba kai bane ban. Wallahi baba zuciyata ta riga ta kai karshe. To shikenan. A ban kayana zan yi. So ba kai ba saurara ka ji. Matawalle in ya cutar da kai
ni ma zan cutar da kai kenan. A'a baba a ban kayana dai, a dai ban kayana, ka kyale shi kawai a ban kayana. In kyale ka? A kyale shi nace kawai a ban ka an so kayan. In an kai zan yi. Babu da zan yi betrayin ɗinka kana mai. Ba za ka ba mu wannan condition ba Musa. To baba. Na ce maka za a yi maka. Za a yi maka wallahi za a yi maka. Baba a bani kayana. Na rantse da Allah mata wallahi bai sai kai wannan abu bai ce ba zai ba. Na rantse da daraja Allah in ba a ji mu ga duniyar ka ba. Allah ya tsine ma albarka. Billahi lazilla wallahi baba duk inda mara amana ka kaiwa ban yadda da maganar mutawalli. Wallahi baba sai an ban kayana. Magana mutawalli shi yayi maka magana ko ni maka. A to ai baba da shi kake magana, da shi kake magana fa. Kai da shi kake magana tunda ba kai kai ba. In kai kai rayuwata za ta rayuwata ba za ta shiga halin da na shiga ba. Bari ka ci. Sannan matawalle ya san da kowa ina iya ci mutunci. Baba baka san abin da ya kai. Baba tun farko baka san ban hada ba abin da ya kai ban ba. Yi abun saurara ka ci. Musta yanzu na kira baristan ka na hada mishi na tura mishi take 6 din da muka yi da shi yanzu. Ka yi abun da matawalle ya ci. Wallahi baba na rantsi da Allah da Annabi this week za a baka kayanka. Wallahi baba. Za a yi canjin komi. Wallahi baba in mutuwa zan yi sai an ban kayana ban yadda da matawalle na gama yadda da shi. Ba za ka yi ba ko? Wallahi baba ba zan yi ba sai an ban kayana.